Idan muka kalli wannan hoton za mu ga yana ɗauke da abubuwa guda huɗu ne masu muhimmanci. Na farko karatu, na biyu kuɗi, na uku soyayya, na huɗu aure. A wannan hoton dai za ku ga hanyoyi guda bakwai, a cikinsu wace hanya ce za ka bi domin ka ga ka kai ga nasara? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin in gaya muku wace hanya ce za ka bi ka kai ga nasara. Idan wannan ne karonka na farko, ka yi sharing, ka yi liking, ka yi follow domin zamewa da mu a bidiyo na gaba. Karatu ko neman kuɗi ko soyayya ko aure, wanne za ka fara a ciki? Misali neman kuɗi, kasuwanci ba zai yiwu babu ilimi ba, haka zalika soyayya ba za ta yiwu babu kuɗi ba, haka zalika aure ba zai yiwu babu ilimi, ba kuɗi, ba soyayya ba. To a nan abin zai ɗaure muku kai, wanne ne daga ciki ya kamata ka ɗauka har ya kai ka matakin nasara? Mataki na ɗaya, ka nemi ilimi. Mataki na biyu, ka nemi kuɗi. Mataki na uku, soyayya. Mataki na huɗu kuwa sai ka kai ga aure. Na san har yanzu ba ku gane ba, bara na fayyace muku. Na farko, idan ka nemi ilimi zai taimaka maka wajen harkar kasuwancinka, kuma wane irin aiki ne, domin ilimi zai ma amfani a ciki. Idan ka nemi ilimi, idan ka samu kuɗi sai ka fara soyayya, domin a zamanin nan ba mai son ka ba ka da wani abun hannu. To a ce uwa uba ga jahilci ga ba kuɗin, ka ga sai a kai ka shara. Mataki na gaba shi ne aure. Idan ka samu ilimin addini zai taimaka maka a rayuwarku ta aure. Idan ka samu kuɗi kuma za su taimaka maka wajen hidindiminku na rayuwar yau da gobe da kai da 'ya'yanka. Amfanin soyayya kuwa shi ne za ta ƙara ma zamantakewarku ta aure ƙarko ne, domin zamantakewarku ta ɗore. Amma da yawa daga cikinmu muna aure ne ba tare da wata sana'a ba, ko ilimi na addini ko na zamani, ko ko ka ga wani yana soyayya baya da aikin yi. To a hakan ta yaya za ka cimma muradinka? Wai a hakan ba aiki, ba neman ilimi, ba neman kuɗi? Mafi akasari muna rayuwa ne cike da buri, amma ba mu san ta ya za mu yi domin mu cimma burinmu ba. Ba kowane mataki ne ya kamata a ce mun fara ɗauka a cikin hanyoyin nan ba, domin akwai hanya guda biyu idan ka ɗauke su ba za su kai ka ba a cikin abubuwa guda huɗun nan. Hanya guda biyu shi ne, alal misali kai baka nemi kuɗi ba, balle ka fara soyayyar, ko ko ba ka da ilimi balle ka yi tunanin aure. Abubuwan dai ga su nan ga su nan, kai dai ga ka nan dai ga ka nan, kai babu ka nan kai babu ka nan. Irin za a ce mutumin wanda bai da buri ne a rayuwa, ko yana da buri amma bai san ta ya za shi ya cika shi ba. Shi bai fara hawa mataki na farko ba wanda ya kamata a ce ya fara ci gaba a rayuwarsa. Yana nan dai yana nan kullum mafarki yake nan dai, gobe ina so in yi kaza, jibi ina so in yi kaza, amma ba matakin da ya ɗauka a ciki.